ga wani sirri daren juma'a amma sai namiji ma'anar sai namiji nafila ce ake yin ta daren juma'a amma sai wanda ya daure. Amma Allah baka isa ka yi ta bukatar ka in Allah ya yarda ta kai wani sati Allah bai biya ma ita ba komin girmanta. In kwangila kake nema, in biza kake nema, in me kake nema, in so kake ka bar kasar, in so kake kai komai ko ne dai, in wata bukatar ka ta cunkushe komai ya tsaya kake so Allah ya warware lamarin, komai maka ya tsaya kai wai kake so Allah ya bude lamarin, ko kasuwarka ko tafiya ko ne kawai abinda zaka yi shine ka daure ka aiwatar da wannan nafilar ranar juma'a, ma'ana ranar alhamis daren juma'a, wayewar juma'a kenan. Abinda zaka yi shine zaka tashi kai nafila raka'a biyu, amma in ka zo kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ana maimaita wannan guri wannan ayar sau 100, sai ka wuce ka ci gaba da karatunka. Idan ka kai Fatiha zaka tsaya a tsaye, ka kalli gabar. Kana cikin sallar fa zaka karanta qul huwallahu ahad Allahu samad har karshe dai kawai kafa 100, sai kai ruku kai sujjada, ka ƙara dagowa, ka ƙara yin wannan sigar yadda kai raka'ar farko, sai ka ƙara karanta. In ka zo iyyaka na'budu na Fatiha ta biyu, nan ma zaka karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ita ma 100. Idan ka gama wannan karatun shi ma sai ka yi ruku ka yi sujjada, sai ka karanta qul huwallahu shi ma 100, sai ka yi ruku ka yi sujjada. Idan ka gama ka yi wa annabi salati, ka yi hailala, ka yi istighfari, ka roƙi Allah buƙatarka, kawai ka koma ka kwanta. Da safe in kana da hali ka nemi abu mai rai ka yanka ka sadakar, in baka da hali ka nemi gyaɗa ko wani abu mai zafi ka sadakar. Kai in kana gurin da ma waɗannan ba za su yi ba, ne ka dunkula ka ba wani mabukaci, ka ga yadda Allah zai canza ma rayuwa, ka ga yadda Allah zai biya bukatarka. Mun ba da shi saboda manzon Allah.